Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan wani bawan Allah ne wanda ya ce yana yawan ganin ayyukanmu a YouTube muna ɗorawa. Wani bawan Allah ɗan ƙasar Nijar. Muka fitar masa da kimanin adadin miliyan 50 na sefa, miliyan 50 na sefa, miliyan 50 na sefa muka fitar masa a yau Asabar. Muna 20 ga watan Disamba. Muka fitar masa da wannan aiki ne nan take a cikin mintuna 40 muka gabatar da wannan aiki muka kammala. Mun yi amfani ne da iya turaren Kiko mai kai 9. Mun yi amfani ne da Salsalatul Jinnu. Mun yi amfani da kuma Saifatul Jinnu. Turaruka 3 muka gabatar da wannan aiki wanda ya fita a cikin wannan 'yan lokutan. In sha Allah Rabbi ana cikin farin ciki ana murna. In sha Allah Rabbi to kamar ko da wani lokaci. Kamar yadda kuma muka saba shigo muku da manya-manyan hanshaƙan asiri a cikin wannan gida namu farin jini tana lokacin gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka daure ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa don sake sabon asiri ku samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini tana lokacin gatan Malam TV kuma na kowa da kowa fata alheri musamman mutanenmu na Nijar, Libya, kamar Chad, Yemen, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mabiyanmu jama'an masu albarka na faɗin duniya. In sha Allah idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka daure ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa sannan sake sabon asiri ku tsaka samu kai tsaye. Masha Allah. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan za ka iya yin magana a WhatsApp domin a ƙara maka bayani. Kuma ko naira ko dala ko euro ko pounds ko riyal ko lira ko dirham ko rupee ko ringgit ko pounds ko ma wane irin nau'in dukiya kake buƙata za ka iya yin magana domin a gabatar maka da wannan aiki bil haƙi kuma nan take a cikin sauƙi. Masha Allah Rabbi wannan shine asiri na tasarrafi wanda muka gabatar da shi na miliyan 50 ga wani bawan Allah wanda yake ƙasar Nijar a yau dinnan muna 20 ga Disamba dinnan. To muna yi ma kowa da kowa fatan alheri. In sha Allah kuma idan kana da buƙata na in dai matsalar ka kuɗi, in dai kuɗi shine matsalar ka, to ka kwantar da hankali ka ɗauki namba ka zo ka yi magana ko ka yi kira. In sha Allah Rabbi idan ka kasance a shirye kake saboda mu da iya turare kaɗai muke fansa mu gabatar da aiki nan take a cikin sauƙi. To masha Allah muna yi ma kowa da kowa fatan alheri. Alhamdulillah. Kuma in sha Allah Rabbi ina ƙara godiya sosai musamman magoya bayan wanda suke yawan yi mana fatan alheri. To alhamdulillah muna farin ciki muna jin daɗi masha Allah.